'Yan kaba hotoro talawa. Ya uga ina zuwa ne, ko 'yan kaba za ka je ne? 'Yan kaba hotoro talawa. 'Yan kaba hotoro talawa. Jar ubancan kago haɗaɗɗiyar bebi. Alƙur'an ta yi. Ne kwandasta ina so ka ɗan ban aikin kwandastan nan ɗan ɗana. Kyauta ran ma saboda ka san yau take Kirsimeti ina son ɗan wata ne. Yawo ya fa. Ban gane in baka aikin kwandastan nan ka ɗan ɗana ba, wai me yake damun ka ne eh? Ba abin da yake damuna kawai ina farin ciki ne yau. Oga ban gane a baka aikin kwandasta ka ɗana ba, ko ka sha giya ne? Oga babu abin da na sha kawai jina nake ina farin ciki yau. Oga no problem kakka da amma kawai zo ka karɓa. Yan kaba hotoro. Ya baby hotoron da ki ko yan kaba eh? Hotoro zan ji. Oke shiga ba matsala. Oga nawa? 500 ne ba yawa amma kar ki damu zan biya miki kar ki damu zan biya. A'a, anya ko kai ne kwandasta? Ke mamaki kike da na ce zan biya. Ai mu motar nan kyauta muke ɗaukan mata. Mata ba sa biya kyauta muke ɗaukan su. Wai Allah nan kai ka san mata wa kake magana da ita? Da wanda ba ka haƙuri wallahi ban sani ba wallahi ga ban sani ba kawai na zata ne. Wallahi ne da bare da ba ka haƙuri. 'Yan kaba hotoro. Ah, oga ina kwandastan naku. Madam ban gane ina kwandasta ne kawai da gaske ne ko kuma. Madam ban gane ina kwandasta ba. Ni ne kwandasta wancan kuma oga. Don haka kawai ki ɗauki kuɗin mu ki ba mu ba mu yadda da wani iya ne ba. Daga yanzu na daina ma'aikatan mata. Ku dakata, kun ga dai abin da ya faru da ni. Da Allah ne gana ku shiga wannan sanar ɗin na mai suna baban karya Hausa TV ku min subscribe ku danna mun ƙararrawa ta yadda za ku ke samun ayyuka na a duk lokacin da na ɗora. Na gode.